bil munasaba da wata zance akwai wani malami yana Madina wallahi malamin nan batunshi na bani mamaki ya ji surun Allah kowani hadisi yana yi kawo bi cancance ya tankade ya duba hadisin da da'ifi ne ko maudu'u ko menene duk inda aka kwaso sharan hadisi duka sha kawo yau muna cikin mota Mallam Murad ke da mu isi legon meeting Mallam Murad ke ya sa min nakeji nace wallahi wannan gaskiya musiba ne kan ku mutanen Madina amma tunda dai kunnin mu yace dole ne mu yi magana kai taka wannan message ne mallam ka dunga tantancewa domin almajiranka sun tasho sun zo su fara karanci karanci in dai kun ba su hanya domin da dama ana ce musu ba tambayan mallam mallam yi magana final kai shiru ka kai magana eh wai Muawiya ibn Abi Sufyan yana zance karkashin annabi ya san gaibi isa shi kawo zance Muawiya ibn Abi Sufyan sutari in Al-Hasan da Hussein jikokin manzo Allah in suka ga Muawiya shi suna guduwa shi su gudu su je su boye kullum ranan nan shi Muawiya ya shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka san Muawiya surkin manzo Allah ne Muawiya surkin manzo Allah ne surkin manzo Allah ne da muka ce Muawiya rafanin musulmai ne kamar yanda abin yaso ammul muslimi rahab Muawiya don annabi ya aure Raihana ummu habiba sister Muawiya sister Muawiya wanda Muawiya shigo she Al-Hasan da Husaini guda cikin suna da 4 years guda na da 5 years she suka ga Muawiya she suka gudu suka boye bayan annabi jikin suna kaduwa yana makarkaci she Muawiya ce ya rasulullahi jikoki nan ga kaji wedding dey use oh ashe jikokin shi ne she ce jikoki nan ga kullun kowa lokaci suka ganni she suna gudu suna soro suna fargaba sha annabi ce eh haka nan ne domin suna ganin wanda dai kashe su a cikin ka isan suka danka suke gudu suke soro har yanzu akan ga ni ma ina zamnin ga ina kallon wanda dai kashe su a cikin ka wannan hadisi wallahi ba da'if ya bari ba hadisi da'if bane hadisi mawdu'un maudu ko sama nan maudu ko yani hadisi makdhub lam yasbut amma mallam ya kasa tantance irin wadannan hadisai min riwayatul rawafi ash-shi'a wanda yake addu'a su albani su muna yake an tantance hadisi hadisi da ba da'if ma ba maudu ne amma yana nana ta wanda ba wannan rashin ilimi ne ko rashin sani ko ganganci ne Allahu a'lam ya annabi dai fadi wanga magana me dai zo annabi fadi wanga magana sannan mu komo cikin history ka komo cikin history ka tabbatar da wannan hadisi maudu'u ne kariya ne in ka komo cikin tarihi Muawiya kashe su Muawiya Yazidu da su wai domin suna kallon wanda dai kashe su a cikin ka kenan da waki da Yazidu kuma nan mun saba kawo afto da hadisi kwaya da ya ingantacce a cikin littattafan Shi'a inda ke nuna kamar Yazid shi ya kashe mu shi ya kashe ya sunan shi Allah Hussein babu ka hadisi kwaya daya inda ke gwada kamar Yazid shi ya kashe Hussein ba cikin littafin suna cikin littafin kama kawo hadisi babu amma wannan bai nuna kamar muna goyon bayan Yazid kan abinda Yazid yayi ba Yazid mugun bawan Allah yes Yazid mugun bawan Allah ne ba ta abiban tabi'i ne Yazid dan Muawiya mugun bawan Allah ne yayi muganci sosai yayi ababai wanda yake sarautan da ma aka bashi ya shiga annun shi da baban shi yayi wannan mulki kwacewa ne da mulkin gurguzu ne ko ba mu yarda da wannan ba ta ga haka da ana magana sai ka ji dan shi yana ce eh muna bayan Yazid su mu muna yan sunna suna bayan Yazid mu kuma muna bayan Hussein wa ga maka muna bayan Yazid ke wa ga maka ina ka samu wannan muna bayan Yazid Allah kiyaye ta ga wannan zance ne zuwa ga Mallam Raster malami ka ji surun Allah ka saki fatawanka ka saki irin maganganunka eh domin ya kamace kamin ka fito da hadisi ka tabbatar ingancin wannan hadisi wallahi don almajirai na reading almajirai na tashowa sai baka mamaki cikin mazaunin ka na almajirai su zo su fara suna maka raddi
ina ga maka malam hadisin ga bai inganta ba hadisin ga kaza ne kaza ne Allah kiyaye.